Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So yan uwa, a yau bidiyon mu ne zan nuna mana yadda zamu yi adding din wallet address na OEX a cikin Satoshi. So ga wanda ba su san yadda ake ba, so sannan zan nuna mana yadda zamu yi adding din shi kansa Satoshi tun daga cikin wallet na metamask, saboda wasu da yawa ba su san ya abun yake ba, saboda wasu da yawa ma ba su ma da gaba ɗaya ma metamask din nasu. So zan nuna mana wannan abun step by step. An uwa kar ka manta farkon zuwan ka channel ɗin ne ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana like. So abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ya kamata a ce kana da metamask kamun nan tukunna. So ya kamata a ce ka yi download metamask naka 100%. So sannan kuma zan ajiye contract address a cikin channel namu, ga nan telegram channel namu nan. So za ka samu link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon nan. So zan ajiye contract address gashi nan, za ka zo ka fara kwafan contract address ɗin nan tukunna kamar haka, ka kwafe shi saboda da shi ne za mu yi amfani wurin nemo wannan wallet address na shi kansa OEX. To sai ka kwafe shi, sannan sai kuma ka dawo cikin so da zaran ka shigo cikin metamask naka, abin da za ka yi idan metamask ɗin naka bai nuna maka Satoshi a cikin nan ba, ka zo ka danna kan nan wurin ko ɗin nan, ka zo ka danna nan wurin zai nuna maka wani tukuni daban. So in ka danna ka ga babu Satoshi a cikin nan wurin, so abin da za ka yi shine dole ka yi adding ɗin shi kansa ko kamun tukunna mu iya adding ɗin shi kansa OEX. So abin da za ka yi shine za ka zo ka danna nan wurin dab nasu, za ka shige shi, sannan sai ka zo wurin search bar. Kawai ka zo ka rubuta ko dawo.org, sai ka danna searching. So da zaran ya buɗe maka, za ka yi scroll down gaba ɗaya ka ƙure shi. So in ka dawo nan za ka ga wurin da aka saka add network, sai ka danna kansa. So kana danna kansa, daga nan kun ga ya nuna mana network added to the metamask. Mu already dama muna da shi kenan. So kai in baka da shi zai nuna maka kai confirming, kai sign in, sannan sai ya shigo cikin metamask naka. So yanzu sai ka dawo cikin homepage naka na wallet. So za ga cewa metamask, za ga cewa gashi nan kai adding ko naka na Satoshi. So yanzu kuma abin da zamu yi shine adding din adding din OEX. So domin adding din OEX za ka fara kwafo contract address tukunna. So ga contract address na sa shi a cikin telegram channel namu. So za ka samu link ɗin ne a cikin description video nan, sai ka zo ka kwafe shi. Idan ka kwafe shi, ka kwafi iya link ɗin haka, wannan shine contract address. Sannan sai ka koma cikin metamask naka. Kana shiga cikin metamask naka, abinda za ka yi, za ka zo ka danna gana inda aka saka import token, sai ka zo ka danna sa, sai ka zo nan wurin da aka saka token address, sai ka pasting din wannan address da muka kwafo. So kana yin pasting nashi, daga nan zaka ma gashi ya nuna maka OEX, ga nan token decimal nashi. So kawai kai scroll down, sai ka zo ka danna import. So kana danna import, gashi nan ya nuna successfully, gashi nan ya adding. So wannan shine da za ka yi adding din OEX naka. Daga nan kuma sai ka danna kansa, ga nan inda aka saka receipt, sai ka kwafa. So kana kwafan OEX naka, daga nan kuma sai ka koma cikin Satoshi naka. So da zaran ka shigo cikin Satoshi wallet naka, Satoshi app naka, za ka zo ka danna wurin me din nan. So kana danna wurin me din nan, sai ka zo ka danna wurin access naka, ka danna kan wayannan. Za ka nema wurin da OEX naka yake, sai ka zo ka danna OEX. So kana danna ma gashi nan sun nuno maka gashi nan link wallet address. So in kun tuna shekara ɗaya baya mun yi na ko. So duk process ɗin kusan ɗaya ne, kawai sai ka zo ka danna kan link. A nan wurin za ka fara saka wallet address naka tukun da ka kwafo.
a nan kuma za ka saka access withdraw, wannan access passport. Lokacin da ka yi rijistar Satoshi akwai wani passport da ka saka, na withdraw. So wannan passport ɗin shine za ka ƙara saka musu. So in ma ka manta shi za ka shiga setting, akwai inda ake yin forgot passport nashi domin yin requesting ɗin wani sabo, ka sake sa wani sabon pin ɗin. So yanzu zan sa nawa. So da zaran ka saka link za su nuna maka withdraw link, sai ka danna confirm, withdraw address kai sai ka danna confirm. Daga nan za su tura maka code ta cikin email ɗin da ka buɗe Satoshi naka. Za ka je cikin email ka je ka kwafo wannan code ɗin da aka tura maka. So idan ka tura code, so yana wahala email ɗin, amma gashi nan suna cewa idan kai checking baka ga email ɗinka ba, ka duba cikin trash ko kuma spam folder. So in ka duba duka ba sa nan, so za ka ɗan jira ka sake gwadawa anjima, saboda network mu yanzu ya nuna mana network bai shigo ba tukunna. So amma kai ma in ya nuna maka haka in case, so za ka jira shi ka sake gwada shi anjima. Zai iya yiwa yan mutane ne ya sa shi yake haka. So da zaran ya yi gashi na ya nuna maka successfully link. So da zaran ka gama wannan, so ka gama linkin ɗinka ka yi komai 100% successful. Yanzu sai ka jira za su yi withdraw. So deadline ɗinsu da suka saka zuwa 28 ne ina ga suka saka. So duk wanda bai yi linkin ba, ƙarshensa shi ma a ƙona shi ne, kamar yadda suka yi a ko. Domin a ko Satoshi sai ka ga mutane da yawa sun yi mining ɗinsa, amma wannan linkin ɗin ne ya gagare su je su yi. Har sai abu an zo an sa shi a market kuma sai ka ga mutane suna biyo ka daga baya, ya za su shirya nasu bayan ko ba su yi wannan tax ɗin da aka sa ba, har suka saka deadline Satoshi wancan karan akan withdraw ɗin ko mutane ba zo suka yi ba. So wannan ma haka ne, deadline nasu shine 28 of this month, shine in baka yi ba kuma ƙarshen ta shi ma su ƙona shi ne. Yawa, so kowa ya samu ya yi. Idan network ya hana ka yi, ka sake gwadawa washe gari ko kuma karfe 12 da ka tashi ka sake gwadawa, saboda mutane sun masa yawa, ba kowa ne yake iya receiving din code ba ma. So ko kuma in ya shigo ya ce maka run, so dole he ka yi ta kokarin gwadawa saboda yawan mutane. So wannan shine karshen bidiyon mu. So kar ku manta ku danna mana subscribe. So sannan duk wanda yake saman update kuma, so akwai Telegram channel namu, a ƙarƙashin bidiyon nan za ka yi zuwa ka join, muna sake new update game da abin da ya shafi cryptocurrency, airdrop, mining da dai sauransu. So wannan shine ƙarshen bidiyon.